in ta fito haske kamar tauraruwa. No, ina area ma yau ina cikin unguwa. Ko da yaushe kai fuskar ka a rufe? A'a ba dan Allah ka ce kai ma fa mutum ne baka kowa ba ko? To shine ai. Abokina, ka san akwai matsala da ka sani ko? Garin kwakin da na siya jiya ma na rantsi da Allah yanzu layin ma bana iya bi. Jaji Makkatu. Jaji mai gudumar dukan talauci. To ya za in bi? Ban biya shi kuɗin shi ba, ka san bashin nawa yake bi na? Lawan nawa. Wannan na ƙarshen ma haka na shanye shi ba sukari a ciki nake gama. Ya zama nake kuwa. Kai ina zuwa rike waya. No. Wancan wani babban barewa yake a jiya. Ya kamata dan taimaka mai koya da daidai. Jaji Makkatu. Wanda kana kallon wannan saurayi yadda yake tsaye da wani kwambo kai kuɗi ne da shi babu ruwa irin Jaji wannan Makkatu. kuma Irin wayannan mun san komai. Ya zuwa ofe ne ba kayan. Alƙur'an. Kawai ina duba. Ko 300 ce ya ce ya sha kwaki. kai ba ka ganin manya ne a gaban ka? No. Ayo kanka. Yana 300. Ta? Hajiya. Hajiya.